بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أتكلم عن آداب قضاء الحاجة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كراتم من الدروس المهمة لعامة الأمة زام كرنت لدوبا نشجابيا بكاتا. يحرم عليه كشف العورة فلا يكشف العورة، ماذا يصنع؟ يدخل في هذه الحمامات يغلق الباب، أو إذا كان في الصحراء في الغابات يستتر بشيء يستر عن الناس، شجرة أو سيارة أو جدار، أو يبعد إذا لم يكن هناك شيئا. Abin da ake so na farko shine haramun ne a kansa ya bude al'auransa sai ya shiga, wato abin da zai yi kenan sai ya shiga irin waɗannan bandakai da muka saba wanda suke gine sanannu, in ya so a ciki sai ya bude al'auran nasa ya tsuguna, ko kuma ya tafi ajeji can ya buya a bayan wata bishiya, kada kawai a inda za a iya ganin sa bai buya a bayan wani abu ba ya bude al'aura. In kuma babu wata bishiya ko kuma inda zai dan fake ya buya din, to sai ya tafi nesa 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 inda mutane ba za su iya ganin sa ba kafin ya biya bukata. La yaqdhi al-haja fi amakin yu'dhi fihi an-nas walau kanu kuffaran fi at-turuq fi amakin ijtima'a an-nas fi adh-dhilal tahta al-ashjar al-muthmira. Ba zai biya bukata a duk inda zai iya cutar da mutane ba, bi ma'ana kamar a ce biya bukata a karkashin bishiya inda mutane suke zama ko inda mutane suke taruwa, duk dai inda zai iya cutar da mutane ko kan ruwansu, wajen ruwansu ko kan hanyoyinsu, mutanen nan kuma musulmai ne ko kafirai ne, inda zai cutar da mutane to bai halatta biya bukata a wannan wajen. La yaqdi al-haja fi al-ma' ar-rakid ad-da'im alladhi la yajri. Haka ba zai biya bukatan sa fitsari ko bayan gari ba a cikin ruwan da baya gudana, wato ruwan da yake tsaye. Yayi fitsarinsa ko bayan garinsa a ciki bai halatta ba. يحرم عليه ان يبول قائما الا بالشرطين، ان يامن ان لا تنكشف العوره ويامن لا يرتد عليه الرشاش. نبيو نغبا واتو يا حرمتا اكنسا يي فيصاري ا cikin ruwa ruwa da baya gudana bi halatta yayi fitsari a cikin ruwa da baya gudana ba. ينقطع عن ذكر الله. Idan yazo biyan bukata sai ya yanke daga ambaton Allah zikiri. Hatta kalam al-bashar la yatakallam illa lil-haja kan qata' mathalan ma yaqul inqata'at al-ma' a'tini ma' mathalan. Haka kuma maganganu ma na duniya su ma ba zai yi su ba sai inda bukata, sai in yana da bukata, kamar a ce yana cikin bandaki sai aka dauke ruwa, anan sai ya magana ya ce a kunna mai ruwa, ruwa ya dauke. La yadkhul bil mushaf bi kutub al ilm. Ba zai shiga bandaki ko makewayi da alqur'ani mushafi ba, haka kuma ba zai shiga da littattafa na ilimi ba. Idan dakhala yuqaddim al rijl al yusra inda al dukhul wal yumna inda al khuruj. Idan zai shiga sai ya kaddamar da kafansa ta hagu lokacin shiga, a lokacin da zai fita kuma sai ya kaddamar da kafarsa ta dama. Yaqul inda al dukhul bismillah allahumma inni a'udhu bika min al khubth wal khaba'ith wa idha kharaja qala ghufranak. Idan yazo zai shiga sai ya ce bismillah allahumma inni a'udhu bika min al khubth wal khaba'ith, ya allah lalle ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga shaydanu mazansu da matansu. Sa'annan kuma in yazo fita sai ya ce ghufranak. Na'am, la yastaqbil al qibla wa la yastadbirha. A lokacin biyan bukata ba zai bada al qibla baya ba, kamar yadda ba zai fiskance ta gaba daga baba. La bud yakhtar makan ratb laysa yabis li hajati hatta la yartad alayha ar-rashash. Kuma yana cikin abin da ake so ya samu wuri mai dan taushi taushi, kar ya samu wurin da idan yayi fitsarin sa fitsarin zai dawo masa, wato kar ya samu gukanda mai tudu, a'a ya samu wuri haka dai in yayi fitsarin misali zai bi kasa. Illa majid makan yaqrab min al-ard yadnu min al-ard. In kuma bai samu irin wannan wurin ba sai ya kusanci kasa sosai ya tafi can kasa. نعم اذا انتهى من قضاء الحاجه لابد ان يستعمل الماء او يستعمل الحجاره المناديل الاخشاب مثلا الخرق. idan ya kammala biyan bukatansa dole ne sai yayi amfani da ɗayan biyu, idan akwai ruwa yayi amfani da ruwa wajen tsarkake kansa daga wannan dauda, in kuma babu sai yayi amfani da abin da ake kiransa istijmari, wato tsarki na kaman foge ko dutse ko toilet paper ko kara ko ganye ko duk wani abin da zai iya gusar da najasan da shi. Na'am, istimal al-ma' wadih. Na ta istimal manadil wal hijara. Shi batun amfani da ruwa wajen yin tsarki abu ne a fili. Za mu ƙara bayani kan ya zai yi amfani da su toilet paper su duwatsu. Na'am, istimal al-manadil wal hijara ishtarat an takun tahira la najisa. Na farko su mindil su wato toilet paper su duwatsu da zai amfani da su wajen tsarkin dole su zama suna da tsarki. La takun muhtaram yani waraq al-masahif aw waraq al الكتب الحديث مثلا. نعم سألنا كده يا زما أبين ده زي سركين ده شيء واتو بيبو بيني ودي أكي جرم ماسو كمر مثالي بيبو بين قرآني كو بيبو بين ده أكا ربوتا لتتفاني إلمي إرين
faifofi da ake girmama su su ba za a yi tsarki da su ba sai dai faifofi da jaridu haka wadda ba wani abu mai muhimmanci a cikin su wala takum min ta'am al-insa wal-jin aw ta'am dawab al-insa aw ta'am dawab al-jin haka kuma abin da za a yi tsarkin kar ya zama abincin mutane ne ko abincin aljanu ne ko abincin dabbobin mutane ne ko abincin dabbobin aljanu ba a yin tsarki da shi na'am labud min aqal shay thalath masahat thalath manadil thalathat hijara babu makawa sai abin da za a yi tsarki na fogin ya kai guda uku ko duwatsu guda uku ko toilet paper guda uku ko kara guda uku ko foge guda uku duk dai abin da za a yi dole adadin sa sai ya kai kwaya uku fa idha hasala an-naqa hasalat an-nadhafa bi hadhihi ath-thalatha iktafa biha wa kayfa ya'rif an-naqa yarji' al-mandil aw al-hajar jaf laysa fi athar bawl wa lagha hadha ma'na an hasala an-naqa wa illa yazid hatta yahsala an-naqa bayan yayi uku idan har ya ga cewa da yayi na uku din wato an samu babu wata najasa da ta sake fitowa to shikenan guda uku sun yi idan kuma yayi sai ya zama akwai wata najasa ko alamar najasa ko birbishinta to shikenan wannan bai yi ba sai ya ƙara na hudu sai ya ƙara na biyar na shida na bakwai sai har ya kai mataki da yake ga na ƙarshen ya fito yayi tsafta ya zai gane haka ne ta hanyar dutse na ƙarshe ko toilet paper na ƙarshe da yayi amfani da shi ya fito babu wani birbishi na wannan najasa a jikin sa na'am إذا حصل النقاء قلنا ينتهي وإلا يزيد ويستحب له إذا حصل النقاء مثلا بست مناديل أن يزيد السابعة استحبابا حتى يقطع على عدد فردي لا زوجي أبين دعاكي سودولي أبين يزام وطري إذا هرأك أكو يسام الحمد لله أما إن بيزام حكبا idan ya zama na hudu shine ya fito ba abin nan to sai ya ƙara na biyar domin ya zama wuturi idan kuma na shida shine ya fito babu komai a jikinsa to sai ya ƙara daukan na bakwai domin dai abin ya zama wuturi ba shafa'i ba wallahu a'lam anan za mu tsaya Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani wallahu ta'ala a'lam